Malam Baba Buhari, Malam Baba Buhari, da farko mun murna karshe mun kai kuka da zuwan Baba Buhari, Malam Baba Buhari, da farko mun murna Hausawa sun murna gama har mara Hausa kowanne na yin murna da zuwan Baba Buhari, Malam Baba Buhari, a karshe mun kai kuka da zuwan Baba Buhari, ka taimake mu kamar yanda Allah ya taimake kanmu ma muka abin zuba maka ruwan ƙuri'a. Baba Buhari ka ci zaɓe, Baba Buhari ka cika alƙawarinka, ko ba ka cika ba, baba baba ka tuna lokacin da ka zo kake kuka da farin kyalle, gama har mara Hausa kowanne da ya murna da zuwan Baba Buhari, a ƙarshe mun kai a ƙarshe kuka da zuwan Baba Buhari. Baba ka tuna mu ma ƴaƴanka ne, Baba ba Yusuf da Zahra kadai ba, banda ba Nur ba Fatima ba, Baba kullum mun ce baba, baba ka taimake mu mu ma baba mu ma ƴaƴanka ne. Baba ka yi alƙawari, baba ka ce mai tsada, baba shinkafa ka ce ita ma tai tsada, baba taliya ka tuna, baba ya alƙawarin nan, baba yau nawa shinkafa, baba yau nawa taliya, baba yau nawa man fetur, kuma nawa kake so ka kai shi, baba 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 salari ba ya girma, baba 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 sanda ka zo akwai ƴan albashi naira 40,000 za su sai shinkafa su kai gida, baba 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 yanzu salarin su bai ƙaru ba, shinkafa ta ƙara kuɗi, baba man gyaɗa yayi tsada, baba gero ya ƙara kuɗi, baba wake ya ƙara kuɗi, baba fulawa ta yi tashin gwauron zabi, baba a lokacin da kai mulkin soja baba da yunwa ta zo, baba kowa sai ya samu fulawa ya sarrafa ta ya ci a gida, tuwon fulawa, wainar fulawa, komin fulawa, amma a yanzu fulawar ta gagar talaka, baba ita ma ta ƙara kuɗi, baba shinkafa tsada, gero tsada, wake tsada, fulawa tai hai, baba ya zan sa raina, baba ya talaka zai yi, baba kai ne baban mu, in baka sa hannu ba baba, in ka ƙi ka cika alƙawari, baba Allah na amada kata, baba dukkan mu makiyaya ne, ranar kiyama za ce mu zo mu ba da account, yanda muka yi kiwon amanar da Allah ya danƙa mana, baba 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 Najeriya dukka Allah zai tambaye ka, baba Najeriya dukka Allah zai tambaye ka akan ta, baba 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 nasiha kyauta nake maka, baba ka ji tsoro ga Allah, baba za mu mutu mu tashi a tambaye mu akan haƙƙoƙin waɗanda aka ɗora amanarsa a hannunmu, baba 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 Allah ya ce wanda yayi alkhairi ko me kankantarsa tabbas sai ya gansa, haka zalika sharri, baba in waɗansu su kayyo ƙarƙashin ka kai oga, to Allah zai tambaye ka, baba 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 kai ka na ɗan minista, in yayyo shirme kanmu Allah zai tambaye ka, minista ba zaɓe ya ci ba, kai ne kan naɗa shi bisa gaugaro da cewa zai riƙe amanar da ka danƙa mai, kuma in ka san yayi shirme ka ƙi ka sauya ka hukunta shi, sai Allah
yatambaeka. Baba na siya kyauta, wassalamu alaikum. Waka dai ba iya ne sosai ba, amma dai sakon ina fatan yaje. Last dan buzu. Na barku lafiya.